Safon. Kuyi mana uzuri, kuyi mana uzuri. Abinda ya faru masoya na kuyi mana uzuri. Ko kun san in har na samu ni bani da zari, ni soyayyar ma na daina tunda bani da jari. Na lura da matan nan matsalar ku tana ta zuga ni, in kin nema na cewa ne karki tike ni, lallai ni karki kusata ni dan sai ki rasa ni. In dai maganar mani ne to ni ki raba ni, in kaga ana ce ma baby kyauta da furani, to kai kuma za ka yaba da kuɗi baka da tunani. Mai cuta ta ka a hannunka baya da kamanni, kai dan Allah marabe hanya ni dai ka cika ni. Garzali yayi maganar matan suka karyata zance, to lallai ba maganar karya haka muka yi zance, dan lallai ba wani taba ba haka ko ka kasance. Ni ne shaida ni mai waka kuma zani amince, na yarda da kuyi ta yo zagi ni zani kuramce. Yau dai kuyi duba ina wakar so dai wahala ne, haka nan yi gane ma ido na so lallai wahala ne. To ni magana ta kudin ne ba na iya yi ne, in kaga ina ta kiranta ba ta ɗauka maganar ne, to ko dai cewa ta yi a bar shi kiran nagara ne. Ni mata ar da nake so mai tausai da tunani, in na yi kuɗi mutumin sha dole na bata mutane. Amma ni yanzu da ɗan ƙarfi ina da iyayena, in na nemo a dole na je in kai wa iyayena. Ya zan yi da raina dan Allah ke ji tausaina, ba wai maganar rawa ba da kike ta mini, ni dai maganar rawar nan kai kin cuce ni. Soyayyar ma inda yana haka ke ka faɗa mani, ni na yarda ki ne kake nema da wanda ya mafi ni. Allah shi ne yake ba kowa ke makin sani, kin rabu da ni ki nemi wani haka ne ma zanayi. Wata nana za ta sona domin Allah, ba wai magana ta kuɗi ba take ita dai ta yi gani. To zo ki ganna masoyiya ne ban ɓoye makiya. Jamilu kakan waka.